Masu kallon barkamu da daga hautar lokaci da fatan kwashin koshin lafiya ga wanda suka tarshe ne zuma tattauna da babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa malami ko masani akan haka zamantakewa da kuma tarbiyya a cikin shirin na mai tare albarka wato tarbiyya ta gari jari. Malam barka da daga hautar lokaci. Alaikum salam. Malam kamu je hautar lokaci kana bayani akan waɗansu shekaru bakwai guda uku da kai bayani mu bayani akan bakwai na farko da bakwai na biyu ya zama kan bakwai na uku wala. Me ake nufi da bakwai na uku? To abinda muke kira bakwai na uku inda anan ne yaro yake zama mai halin jaki muka ce irin sakacin da iyaye suka yi a bakwai ta biyu shi zai haifar da abin da zai faru a bakwai ta uku. Idan an gina yaro akan wasu halaye da ɗabi'o'i masu kyau an saita tunaninsa da kwakwalwarsa da lissafinsa da addininsa da tarbiyyarsa da ƙoƙarinsa da kishinsa da fushinsa da zuciyarsa da faɗansa duk sun hau saiti to da su zai shiga bakwai ta uku. Bakwai ta uku kuma ta tabbatar da abin da aka koya ne idan ɗanka ya shiga bakwai ta uku duk abin da ya yi a bakwai ta biyun nan da ta ɗayan nan to shi zai zame masa hali shi sa ake kira mai bakwai ta uku mai halin jaki. Ma'ana ba za ka bar yaro ku gama shekara bakwan farko baka koya masa komai ba ya gama bakwai ta biyu baka koya masa komai ba sai ya shiga bakwai ta uku sai kuma ka ga yanzu kake bukatar ka koyar da shi to ba abin da zai koya. Shi sa ga wasu su ta dukan da a kama shi a kai shi wajen ɗauri a ji a ɗaure a ta duka in ya sha duka ne sai ya ce ya daina amma ba daina yi ba canza dabara zai sai fahimci to me yasa ai kuna gani ne ko kun sani ne sai ya canza gurin da yake abin ko ya canza yadda yake yi ko inda ba za ku gani ba ko inda ba za ku sani kuma a wannan lokaci shi duk abin da aka yi masa yana fassara shi da kiyayya da soyayya. Idan yana abu ya kace ya bari ko kace ya yi to a gurinsa kawai maki ne kai da haka zai iya ɗaukan babansa a matsayin maki idan ya takura masa akan sai ya bar wani abu zai iya ɗaukan babansa a matsayin maki idan ta takura masa sai ya bar wani abu ko ta takura masa sai ya yi wani abu saboda gaban ba su riga sun lankwasa sun saba da yin sallah ba ba su saba da ladabi ba ba su saba da tarbiyya ba kuma ya shiga halin da yanzu yana jin ya fara murɗewa alamomin balaga sun bayyana tunda kamar yadda muka faɗa alamomin balaga ga namiji shine ta ɓangaren shekaru sai ya kai shekara 15 sannan ake gane ya balaga ta ɓangaren kuma ɗabi'a idan ya fara mafarki to shi ma alama ce da ake ganin wato ya balaga sannan na uku kuma shine in aka ga sautinsa ya canza gasu suka sun fito masa ya yi gemu ya yi gashin baki ya gashin hammata ya waye waɗannan alamomi ne na tsiran waɗannan abubuwa a jikinsa za su nuna cewa wato ya balaga to kaga ashe kenan lokacin da yana jin shi ma ya fara zama mutum za ka ga wataƙila ma ɗau hular kai sa kaga yana neman kullum mota zai hau yana son burgewa wataƙila ma ya fara gano wata yarinya tun daga 15 ɗin ya fara tunanin zai budurwa abin da manya suna yanzu shi ma zai so yana ganin cewa kai wannan matakin shi yanzu ba yaro bane zaman gida ma ba zai ba ka ce masa wai zauna a gida ƙara ma duk da zaka tafi ka tafi da shi da ka ce zauna a gida in ka sa shi a gida kamar a kurkuku yake ji shi yasa zaka ji wani ya ce na face ka zauna a gida amma na zo tara ka fita ai ba zai zauna ba ai ya fitan shine daidai amma in ya fita ina za shi kai ya kamata tun yana bakwai ta biyu ka nuna masa in ya fita ga inda za shi in kana kasuwa ko kana sana'a ko kana aikin yi ya bi ka kantinka ko ya bi ka gonarka ko ya bi ka shagonka in an taso makaranta ya tafi gurinka ba sai ga mutum dan kasuwa ne ya ma bar ɗansa a gida kuma ya ɗauki yara suna masa aiki kamata ka ce in ka taso makaranta same ni a kasuwa in noma kake yi in ka taso same ni a gona in dai baya gona to yana makaranta to ka shigaltar da waɗannan lokacin da za a je a zauna da abokai a kawo shawarwarin me ya kamata a yi ya fara jin daɗi in ya ga mota mai kyau in ya ga shadda mai kyau in ya ga agogo mai kyau in ya ga yarinya mai kyau in ya ga gida mai kyau duk wannan sha'awancen sun fara ratsa zuciyarsa to baka dora shi akan wani tunani ba so zai ga wannan yaron ya ci kwalliya shi ya zai yi irin wannan kwalliyar ga wata mota ta wuce ga wani daga nan sai an fara tunanin siyan babban waya da yadda za a yi rayuwa ta a ji daɗi a huta a ji daɗi to kaga duk waɗannan lissafin idan mutum bai yi su ba yaro ya shiga shekarar nan ta 15 kaga ya shiga cikin wannan to daga nan har 21
kuma kaga a lokacin 'ya'yanmu suke tafiya suna cikin 21 da suke haduwa a jami'a. Tunda kaga 6 post system da muke yi, kaga an yi 6 a primary, 6 a secondary, kaga daga nan za a tafi university. Mafi yawa akan tafi university ne a 18 19. So kaga an shiga shekarun mutum, to kuma a lokacin za ka ga duk samari da 'yan matan nan su suke haduwa a university. Gaskiya ne. A university nan ba doka. Wadda kusan shekarun ɗaya ne a lokacin, duka shekarun ɗaya ne. Duk ba mai wani tunani, ba wani mai lissafi a cikin su. Ana ko shi sa wanda suke da afkar miyagun tunani suke shiga jami'o'i a irin wannan lokacin su gurɓata mai yara ta. Nake ga maka ai anan ne ake kafa abubuwa guda 5 a cikin jami'a. Na farko kungiyar matsafa. La ilaha illallah. Da yan cultism nan suke shiga su je su kafa abin nan ɗinsu. Kungiyoyi na asiri da kungiyoyi na siyasa ma wasu tun daga nan suke fara lissafin siyasa, daga shugabancin makarantar suke fara lissafin siyasa. Sannan nan za a haɗu da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talaka, da wani za an kafa club. Za ka ji an ce an kafa club na kaza ko na kaza ko na kaza, so da tunani ya fara shiga. To daga nan kuma za ka ga sun kafa, wasu ma daga nan suke fara tunani da su kafa wani abu sun fito jami'a, kuma ya dangana ga irin lakcarorin da suke dauke da su. Amma tunanin addini nan zai fara zuwa maka cewa addinin da kake yi ya kamata ka ci gaba da yin sama ko ka bashi. Wani irin tarbiyya aka yi maka, waɗanda ka haɗu da su wani iri ne, ga mata ga maza, ga wanda suka fi ka, ga wanda ka fi, ga masu ƙoƙari ga marasa ƙoƙari. Haka su ma lakcarorin akwai maza akwai mata, ɗaliban ma akwai maza akwai mata. Sannan ga different department da ake da shi daban-daban, ga tunanin ko ya zo da irin nasa, ga bambancin addini, ga na kabila, ga na sakafa na wayewa, ga na culture, ga na al'adu, ga na karatun, ga kuma burin abin da ake son a zama bayan an gama karatu. Duk waɗannan abubuwan suka haɗu suka taru sai su guntsu na tunanin yaro. Idan baka sai ta ɗanka akan wani lissafi da ya tafi a kai ba, to daga nan mutum zai samu problem. Shekara 4 nan da zai ko 5 ko 6 ko 7 sai ya ɗauko wani abin da ka baki ɗaya tunanin ku da shi. Yanzu kai ya aje ka a wani babi da yake ganin kai iya abin da zai maka shi da kawai kira ka dadi ko kira ka baba iya nan, amma duk wani tunanin ka da nasa yana da bambanci. So zai koyo dabarar da zai zo dan durƙusa ya gaishe ka ya sai maka sallama, amma tunaninsa gani yake duk wani abu ya daina karɓa a hannunka. Subhanallah, ya samu sos daban, wasu masadir din da suke yi da waɗanda yake haduwa da su a nan ai mace ce da namiji. Mace za ta zama girlfriend, wannan kuma zai zama schoolmate. Schoolmate din aboki, friend. To shi aka ga wani a wanne yake gina rayuwarsa, ko babba ya zama sai ka ga ba masu gaya masa ya ji, ba masu hana shi ya hannu, daga matarsa sai abokinsa. Ko makamai za a bayar, mutum ya zama babba, ko ya shiga ofis, ko ya zama babban soja, ko babban ma'aikacin gwamnati, ko babban ɗan siyasa, ko babban mai kuɗi, za ka ga waɗanda suke more dukiyar tasa suke ba ma danginsa ba ne. Waɗannan da aka gina tunanin da su, da matarsa da abokansa, su ne kina malam mai magana akan bakwai guda 3. shi na malam zamu iya cewa shi ma 7 na 4 shi ma yana da hatsari, yana da kuma tasiri sosai. Ba ma a kiransa 7 na 4. Iya nan ne ake gini, abinda aka samu a nan da shi kawai za a tafi rayuwa har shekara 40. To malam idan muka gina 7 guda 3 sai mu jami'i bacci kenan haka ba kwace. In ka gina 7 guda 3 ai shine natija za ka fara gani kuma sakamako. Yanzu yaro misali a shekara 22 ko 23 ya gama jami'a, ai anan ne zaka ga me ya zama, wadannan irin abokai ya kawo ma, wata irin mace ya kawo maka da zai aura, ya tunaninsa yake tafiya. Ta nan za ka gane ginin da kai ya ɓaci ko ya lalace. Sai aka ce maka an gan shi da wani yaro, shi ne best abokinsa. A dama an ka zo irin abokan da yaranka yake yi shi ne irin tunaninsa. So da kan ka sake shi kawai ya shiga cikin jama'a, ko a jami'a ma akwai MSS, akwai student wane ne, akwai student group na student. To inda aka ce maka ɗanka ya shiga, to irin tunaninsa yake. Irin tunanin da ya shiga jami'a da shi kuma irin tunanin da zai fito da shi. Haka yanzu ko yara ka saka a makaranta, ina lura da wannan na shiga makaranta, za a ce mun wannan shine abokin wannan shine, to zaka ga wani mai kokari ya aboki da mai kokari, wani zaka ga
ba sa faɗa, wannan ma ba mai faɗa ba ne. Wani kuma za ka ga wasa ke haɗa su wancan, wasa ke haɗa su ne, wasa ne. To za nan za ka yi ta ganin kowa da matan da mazan, wacce aka ce wannan ita ce kawar yarka, to daga nan za ka fara wa hukunci. Wannan shine abokin ɗanka, daga nan za ka fara wa ɗanka hukunci. Duk waɗannan lissafin da za ka gani na tunanin yaro, tunda a lokacin ai kaga ba za ka kira shi ka dake shi ba, ba za ka kira shi ka faɓa shi da faɗa ba. Yanzu ya zama abokin shawara. Ko wani abu yake sai ka ce kai zo mu zauna, salamu alaikum, to kai ya ake ce me ka shirya yanzu za ka yi. Shi sa aka ce wani ya tambayi ɗansa ya ce, ɗana yanzu yana ya gama secondary school ne, sai tambaye shi ya ce yanzu me ka shirya za ka yi. Ya ce baba dai yanzu jami'a nake so shiga. Ya ce to in ka shiga jami'a, ya ce to in na gama jami'a, sai ce sai me bayan ka gama jami'a, ya ce sai in nema aiki. To in ka samu aiki fa, ya ce sai in tara kuɗi. In ka tara kuɗi fa, ya ce sai in gina gida. In ka gina gida fa, ya ce sai ya aure. In kai aure fa, ya ce sai na haihu. In ka haihu fa, ya ce sai ya tsufa. In ka tsufa fa, ya ce sai na ritaya. Ya ce in kai ritaya fa, sai ya shigo, ya ce sai ka mutu. Last point. Subhanallah, gaskiya ne. To kaga lissafin yana tafiya, cewa haka za a yi ta tafiya, ka yi kaza ka yi kaza ka gama ka fita, wani ya shiga ka fita, wani ya shiga ka fita, wani ya shiga. Mala a Najeriya idan ana maganar zaɓe zaka ji an ce a kasa, a tsare, a raka. To mala za mu yi cewa wannan ma idan aka yi bakwai na ƙarshen daga an fita daga bakwai sai a raka kina dan gaban shi ana monitor a hankali ana gani. Sai dai a hankali. Subhanallah. Saboda abin da zai dauko ya riga ya dauko, abin da zai iya zai yi ya riga ya yi, abin da ya yanke rayuwarsa ya riga ya yanke. In ma kace zaka lankwasa shi da karfi a wannan lokacin, to wallahi sai ai fada. Shi zaka ji an ce mutum ya yi fada da ɗansa. Mutum tambaye ne ya ce kai wallahi yaro na baya ji, sai ce shekararsa nawa. Abin da yake fara tambaya shekara. Ya ce wallahi zai yi 20. Ce to kai na ce daga yaushe ne ya fara jin, kuma daga yaushe ne ya fara jin. Ba shan baya ji, na ce to Allah ya sauke. Dole na an riga an yi sakaci. Wannan zai da tare majalisa na gaba za mu daura insha Allah ta'ala. Masu kallon mu a lokaci mun halin sa sai Allah ya saki tare mu a majalisa na gaba za mu daura. Auda abu aiki na suka tana gabatar da shi nake cewa kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.